Yanzu muka samu labari dangane da shahararre kuma fitaccen jarumin nan mai shirya fina-finan Hausa a masana'antar Kannywood wato Sarki Ali Nuhu dangane da ƙayataccen shirinsa na series mai dogon zango mai suna Alaƙa. Ku biyo mu cikin wannan bidiyon don jin abin da ya faɗa, kar ku manta ku danna subscribe don samun labarai dangane da fina-finan Hausa. Sarki Ali Nuhu yana nuna farin cikinsa da godiya ga masoyansa bisa nuna ra'ayinsu da kuma gudunmuwa da suke bayarwa wajen ɗaukaka shirin, wanda ya ce hakan ne ke ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen baza basirarsa don kawo musu ƙayataccen shiri. Ya kuma sanar da cewa sukan tafi hutu a duk ƙarshen zango, don haka yana baiwa masoyansa haƙurin cewa nan ba da jima ba Alaƙa za ta tafi hutu, amma nan ba da jima ba za ta dawo. Mun samu wannan sanarwar ne kai tsaye ta hanyar bidiyon da ya sake a YouTube channel inda ake sakin fim ɗin Alaƙa wato Ali Nuhu TV. Da haka muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, kar ku manta ku danna subscribe.